ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yabo da godiya su fara tabbata ga Allah mahalicci makadaici mai kowa mai komai da ya kawo mu yau ranar Lahadi inda muke karatu a cikin littafin mu na Sahih Sunna wanda muke sati fatan mu Allah ta'ala ya mana jagora ya sanya mana albarka a ciki. In ba a manta ba muna karatu ne akan kitabuz zawaji ko a cikin kitabuz zawaji kan bayanin aure to yawa so wannan karatu ne na farko kuma ce shine karatu da muka yi shine na farko wannan shine na biyu insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya fatan mu Allah ta'ala ya yi mana jagora. Muna karatu akan at-targhib fi zawaji fadai ta suwa akan kowa je ya aure fadai ta suwa ba to fadai ta suwa akan yin aure hathu alaihi da kuma encouraging din mutane musamman matasa maza da mata kowa je ya aure. Qala Allah ta'ala Allah ya ce kai tsaye ga abin da Allah ya faɗa Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika hakika mun aiko manzanni tun kafin ka mun yi bayanin wannan ayyukan wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya muka sanya suna da mata da kuma dhurriyya manzanni tun kafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala da ya turo su suna da mata da kuma dhurriyya dan haka aure kenan koyi ne da manzannin Allah gaba da su gane ko haka Allah ta'ala ya fara cewa kuma sautin nura yake cewa wa ankihul ayama minkum salihin min ibadikum lalle ku aurar da marasa aure daga cikin ku da kuma mutanen kirki a cikin bayu mana hatta da bawa wanda ba ɗa ba bai da uba ko in ce bawa wanda bai da galihu shi ma musulunci ya ce a taimaka mishi aurar da shi wannan bin umarnin Allah ne aurar da al'umma Allah ta'ala ke ci gaba da cewa kunga waya aurar da bawa kunga ba dan komi ba domin a toshe kofar banna da a toshe kofar banna shi ma bawa mutum ne yadda kake da me ake ce mishi kake da sha'awa ko take da sha'awa ita ma goye tana da sha'awa shi ma bawa yana da sha'awa haka Allah ta'ala ya halicce shi so in an zo yin auren ya ake yi Allah ya ce to fanki kuma kowa da yawa ku auri abin da yayi muku abin da yayi muku daɗi abin da kuke so minan nisa'i daga cikin mata abin da kuke so yayi masna Allah ya ce ku auri biyu wa thulathan ko uku wa ruba'an ko hudu haka ba a farawa nake ce mishi abin da Qur'ani ya fara da cewa a fara yin biyu ba ɗaya ba biyu Qur'ani ce Allah ce sai Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu in kun ji tsoron ku ba adilai bane in kai kana cin tsoron kai ba adili bane fa wahida Allah ce to ɗaya in kuma lalacewa ta yi ƙasa da yawa kai hankali na ce lalacewa ko lalacewa ce mana rashin adalci ba lalacewa ba ce Allah ce aw ma malakat aymanukum in kun kasa ma wa guda adalci gudan ma baka iya mata adalci baka iya rike ta yadda Allah ya ce Allah ya ce to aw ma malakat aymanukum ko aure abinda da muku ta mallaka na ku yanku da bayu sai ku aure su mana kenan kuma kenan musulunci ne da solution ga kowane matsala musulunci yace a fara yin bibbiyu in baka iya in kuma ka ji misali kana da adalci fiye da na biyu sai ka aure uku in kana da adalci fiye da uku sai ka aure hudu in kuma adalci ne yi ƙasa ba ka iya yi ma biyu adalci balantana uku ko hudu Allah ya ce to ka ɗaya ya ku mata yan uwa mata sai ku gane musulunci ya ce a auri mace guda ne tallin tal a zauna da ita idan mijin baya iya yin adalci ko kuma baya iya ɗaukar nauyin su matan guda biyu misali gane ku an fahimta amma yin kishiya ko kuma kawo miki aboki ya zama wannan ba zalunci bane ba cuta bace ballantana ki ce ai kun yi alƙawari kuma ya zo ya saba alƙawari to Allah ya ce ai mana dan ya ce mishi masalla ce kullu shartin laysa fi kitabillahi
فهو باطل أو كما قال وإن كان 100 شرط duk sharaɗin da baya cikin littafin Allah duk sharaɗin da an kai in dai babu cikin alƙur'ani da sunnar manzon Allah ba taccen sharaɗi ne in ko ya kai ɗari da haka da ya tada wannan bai ci amana ba a ce mai ya saba alƙawari ba a ce mishi cikin hadithin can nan musamman ayatul munafiq salata za hadata kaza ba kake jawo min shi ba a jawo mishi domin sharaɗi ne an kai wanda baya cikin littafin Allah duk sharaɗin da baya cikin littafin Allah ko da an yi shi an wargaje to ba a saba alƙawari littafin da sharaɗi irin wannan wanda baya cikin littafin Allah asali ma kila ya ci karo ma da littafin Allah warware shi ba zalunci bane Allah ya samu fahimta Allah ta'ala yake cewa wa min ayati na daga cikin ayoyin da ake gane girman Allah waye ubangiji an khalaqa lakum min anfusikum azwajan Allah ta'ala ya halitta muku a cikin karan kawunan ku a irin ku halitta irin ku matan ku litaskunu ilaiha dan ku samu natsuwa da matan su ma su samu natsuwa da ku waja'ala bainakum mawadda Allah ya sanya kauna wa rahma da kuma rahma tausayin juna tsakaninku Allah ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun lalle cikin wannan lamarin na sanya kauna da tausayi na halitta muku mata irin ku akwai aya babu aya akwai aya malam da a ce misali wata halitta ce yanzu wanda ya ce yana auren aljana kan san makarici ne wai aljana ya aura ina ga yace ya aure ta a ina ya ji ya auro ta waye waliyinta waye kaza da sauransu kun gane ko Allah ce inna fi dhalika al-ayatin liqaumin yatafakkarun a cikin hakan ya san matan ku irin ku ne akwai aya a manga intellectual mutane masu tunani mai kyau babu aya akwai aya ku yi tunani mai zurfin gaske akai da haka lalle aure natsuwa ce aure ni'ima ce wadda Allah ta'ala shi da kansa ya ambace shi cewa as-sakina natsuwa tranquility ka samu peace of mind da kuma tranquility sai ga mutum an kai aure idan mutum yayi aure musamman in ya aure wanda take so wanda yake so in ce wanda yake so take son shi sai ka ga satin farko shine yake ana an goka sha bai ina wani kudin baki ina yake baki sai ga na ta wani walƙiya da sauransu ka gane ai ko Allah ta lai mana jagora ya haka akwai albarka cikin aure akwai alkhairi cikin aure to zuru baya sani akwai wani aboki na wata rana bayan yayi aure sai yake min magana ce wai ashe aka nema aure ciki ashe akwai kwanci aka yi cikin aure ce wallahi da sun da ba lokaci ne ba kare ce ban gane ka ba lokaci ne ce wallahi ya ba shi lokaci shekaru sun tafi sai kuma yanzu zai aure da sauransu amma ni ba a yi ba insha Allah ta'ala وعن انس رضي الله عنه في قصه ثلاث الذي قال احد انس بن مالك ya rawaito mun hadisi daga manzon sa a kisar mutanen da suka ce ɗayan su yace amma ana fa usalli layla abada zan rinka sallah kullun da dare yayi babu kwana tare da ni mana kenan wanda ke sallah kullun wani ya zo wata zo inda sai da Abubakar sai da Umar tace ya Umar inna zawji sawaman qawaman ya Umar mijina mutum ne mai azumi kullun shi azumi yake sannan kuma kullun cikin tsayuwar da yake ci Allah shi mishi albarka ka gani irin shi ya aza yabon shi take yi shi Umar radiyallahu ta'ala an ya aza ita tana yabon mijin nata ne akan cewa kullun azumi yake yi kullun tsayuwar da yake yi sai da an ce ya bari mu'mini ba tana yabon mijinta bane zargin shi take yi kun gane mana aibata shi take yi mana irin tana complain ne akan mijinta complain take yi akan mijinta me yi matsalar mijinta gaba ɗaya shi bai kulawa da yalansa mana bai da lokacinta shi kawai kullum irin cikin sallar na ake kullum cikin azumi to dan Allah sallah yake kullum azumi yake kullum ina yake da lokacin iyalinsa no manzo Allah ya ce wa inna li zawjika alayka haqqun matarka tana da haƙƙi a kanka wa li jasadika alayka haqqun jikinka na da haƙƙi a kanka ko to shine wannan mutum yace shi kullun zai rinka yin azumi zai rinka yin sallah kullun cikin dare kenan babu abin da ya rashi da shi kun fahimta wai da sunami da sunan ibada wa qala al-akhar
ɗayan ya ce ana asumu dahra wala afqu ni kuma zan rinka azumi kullun ba ni ba cin abinci ballanta na ma a ce ina da wani lokacin fata in yi wani abu wa qala al-akhar na ukun ya ce ana a'tazilu an-nisaa fala atazi kuma zan kaurace ma mata ba kaza ku ne kuke faɗin kaza da kaza ku ne kuke irin wannan alƙawarin kai ka ce za ka rinka sallah kullum cikin dare kai kuma ka ce za ka rinka azumi kullum kai kuma ka ce za ka rinka ake ce mishi qiyamul layli kullum sai manzo Allah ya ce amma wallahi kai ku ji wallahi ina rantsuwa da Allah in ji manzon Allah inni la akhshakum lillah wallahi na fi ku khushu'i na fi ku jin tsoron Allah na fi ku kiyaye dokokin Allah duk wani mutum mai kiyaye dokokin Allah manzon Allah ne babansa duk wani mutum wanda ke kokarin bin Allah wallahi manzon Allah ya fi shi bin Allah sallallahu alaihi wasallam wa atqakum lahu kuma na fi ku taqwa a wurin Allah na fi ku kiyaye duk wani abu da ake ce ma doka a wurin Allah sai manzon Allah ya ce lakin ni sai dai nakan yi azumi wa afqur kuma in ci abinci a wani lokaci nakan yi azumi kuma wani lokaci sai in ci abinci na wai kun gane me ake nufi da wannan me hikima mana manzon Allah baya azumi kullum sallallahu alaihi wa alihi ba shi a shugaban masu tsoron Allah ba to manzon Allah baya azumi kullum kenan yin azumi kullum mene extremism ne excessiveness ne wuce gona da iri ne wuce makaɗi ne da rawa ba in ji ba haushe ko da haka to me ake ce mishi yin azumi kullum ka zana kai kullum azumi kake yi wannan ba musulunci bane ba koyarwa manzon Allah bace sallallahu alaihi wa alihi wasallam kun gane wazala ce wa usalli wa arqud nakan yi sallah kuma nakan yi kwanta mai bacci cikin kana da haƙi akan ka ka zauna kai kullum cikin qiyamul layl da dare an yi shinkafa qiyamul layl sai safi wannan baka ba musulunci yake yi ba Allah sama da ganewa domin wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafi alkhairin shirye manzon Allah manzon Allah ya ce wa atazawwaju nisaa kuma ina aure da mata ina auren mata sallallahu alaihi wasallam duk imaninka duk taqawakka manzon Allah ya fika sallallahu alaihi wasallam amma manzon Allah na aure da mata sallallahu alaihi wasallam domin haka ne nature ta dan adam haka Allah ta'ala ya halicce shi dole yana buƙatar matar da za ta ɗebe mishi kewa tana buƙatar namijin da bai ɗebe mata kewa haka Allah ta'ala ya halicci ɗan adam komi imaninka komi takawarka ba ka da wani abu wanda zai kawar da wannan me ake ce masa sha'awar da Allah ya halicci ka a kanta idan ni baka yi aure ba idan baka da aure idan ba ta hanyar aure ba ma'ana ka yi a hanyar halas ka biya buƙatar ka in ba ta hanyar aure ba babu wani kun gane wai kun gane wai manzo Allah ya ce kamar raqiba an sunnati falaysa bi duk wanda ya kiyamaci sunnata aure kenan manzo Allah ya ce ba mu tare da shi da yake komai ustazancin da ne ga kana da kun gane ku kyamar kin aure wai dan saboda wani abu na karatu ko dan saboda wata ibada ko dan saboda kaza wannan ba musulunci bane wannan ya saba ma koyarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wai kun gane hadithi ya zo daga Mu'ayyid bin Yasar yace manzon sunan ya ce tazawwajul wududal wuluda ku aure matan da kuke so kun ji ko sharadin aure shine ne auren mata wa'anda kuka so na masu kyau sharadin aure ne matan da kuka so kuke so yauwa sharadin aure shine ne shine soyayya ba aure babu soyayya haramun ne a matsayin ka na uba kai forcing din diyarka ta aure wanda ba ta so wai dan saboda dan abokinka ne ko kuma dan uwanka ne ko dan uwanka ne ko whatever wannan haramun ne a musulunci sharadin aure a musulunci shine soyayya manzo Allah ya ce ku aure matan da kuke so kenan wannan me ne jama'a wannan me ne soyayya na bancin soyayya me ka fahimta me message ne ke cikin wannan babu aure no freedom an ce kowa ya aura mana kenan da ɗa da bawa da kowa an ba shi freedom an ba shi right ne da haka babu wani gobe ga mana human right Islam ya karantar da mu human right since bai kun gane ko gane ko Allah ya ce fa inni mukathiru bikumul umam domin zan yi competition da annaba da sauran al'ummomi ina son al'ummata ya zama sun fi sauran al'ummomi yawa
zan yi competition a ce wannan al'umma ta ce wannan al'umma annabi Musa ce idan muka buga sai in ga al'umma sun fi yawa sallallahu alaihi wasallam kenan mutumin da yake aure yayi ne yaki contributing wajen kara yawa al'ummar da manzon Allah ke so su yawa sallallahu alaihi wasallam kun gane ko kaga kenan yayi ne yaki ba musulman vote din shi yayi voting wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gani ga yawan al'umma population din al'ummar shi sallallahu alaihi wasallam kun gane da haka umarnin manzon Allah shi ayi aure wanda ake so a haihu da yawa don a samu al'umma da yawa manzon Allah ya alfahari da musulman sallallahu kiyama kun gane ko kun fahimta wannan suna ke cewa a hadithi na gaba hadith Abdullah bin Mas'ud Allah shi kara masa yadda yace manzon Allah ya ce mu ne matasa a lokacin manzon Allah ya ce mu sai tara mu manzon Allah yake yin addressing din kowane mutum da gwargwadon fahimtarsa da kuma gwargwadon irin yanda ya fahimce shi mana irin maganar da yake yi da Abubakar radiyallahu ta'ala an ba irin ta bace yake yi da irin su Abdullah bin Mas'ud su na'am ka gane ko da ka amsa ka na abin da da tamanin din wayewa ka shine ka san a kowane irin wuri akwai irin wacce da ta dace a wurin ta ba laraba sun ce da kulli maqalin makan wa li kulli makanin maqal ko a ko ina akwai magana ta dace a faɗi ta sannan a kowane al'umma akwai irin yadda dace a yi rasu su Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala an matasa ne yace sai manzon Allah ya ce muna mun matasa kun gane ya ma'ashara shabab ya ku matasa man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj cikin ku duk wanda ya samu ba'a to je ya aure matasa manzo Allah ke address ya ce musu duk wanda ya samu abin yin aure ya je ya aure na'am kun fahimta na'am saboda me kace haka ya rasulullah fa innahu akhabbu lil basar domin aure shine ke taimaka mutum ya ruje ransa mana shi zai taimaka mu wajen rage kallakan ne me yasa manzo Allah ya ce matasa isa mutum ya ce mata sakai ɗi bai ce ya ku tsohoni ba ku ƙara aure ba kuma bai ce ba kuma ƙarin aure ba haramun ne wai dan manzo Allah bai ce kuma dan manzo Allah bai faɗa ba kai tsaye kun gane kun gane Hausa jawa kun ta fito yawa ina nufin wai manzo Allah sai ya address sai ya magana da matasa kai tsaye ce ya ku matasa ya mashar shabab ya ku matasa wanda ya samu abin yin aure cikin koje ya aure saboda matasa su da tsananin sha'awa kun gani kuma su ne future na al'umma gyaro al'umma ne lalacewa al'umma ne kun gane ko da haka bari a gyara su je su yi aure su zama responsible mutane kun gane yawwa manzo Allah ya ce dan haka babu wani abu da zaka iya kiyaye ina nuka da kallaci wallahi ba abin kun gane ko haka hanya mafi solution ga mutumin da yake da sha'awa matsananci ya toce ya haka ita ma wacce ke da sha'awa ta yi aure haramun ne yake ta zo ta ce maka kana so ta yi aure ta ce su kara karatu su kara digiri ko su kara kaza mun gane ko haramun ne domin duk abin da yake kai zuwa ga haramun ne misali da ta zo ta gaya maka ba san irin halin da take ciki idan ta je ta aikata wani abu na haramun kaga kana da ni هناك percentage a ciki addadu ala alkhairi ka fa'ilihi wanda ya zan dalilin alkhairi kamar shi ya sa ko kuma kamar shi ke aikata haka wanda ya zan dalilin sharri kamar shi ke aikata kun gane ai ko manzo Allah ya ce fa innahu aghaddu lil basar aure shi ke sa mutum ya mutsa ransa wa ahsanu lil farj kuma aure shi ke sa mutum ya kiyaye farjinsa manzo Allah ya ce man lam yastati wanda bai samu ikon abin yin aure ba wanda bai da shi bai da abin yin aure fa alaihi bis sawm manzo Allah ya ce shi kan ya ci azumi an gane ko fa innahu lahu ja'un azumi zai zama wani kariya zai zama wani protection gare shi ba misali dai protecting din shi insha Allah ta'ala against wannan me kace mishi desire din tashi da sauransu an gane ko amma azumi irin wanda manzo Allah ya ce wani ya ce shi in yayi azumi ma abun sun gida mu shi da sauransu an ya farka na azumi irin manzo Allah wallahi duk abin da manzo Allah ya faɗa wallahi shine gaskiya sallallahu alaihi wasallam wani ya go ya ce ya rasulullah dan uwana ciki na yana ciyo sai manzo Allah ya ce aje a samu zuma da ruwan zafi a sa a bashi ya sha ya zo ya dawo ya ce ya rasulullah cikin nan uwana bai bar ciyo ba sai manzo Allah ya ce a ƙara bashi zuma a ƙara quantity din zuma cikin ruwan zafi a bashi ya sha ya dawo ya ce ya rasulullah wallahi bai bari ba sai manzo Allah ya ce Allah ya yi gaskiya cikin dan uwanka kai yayi
wai kun gane ko da kai ma idan ka ce kana azumi kuma lamuran babu abin da ya rage to lalle mu kan mun gaskanta manzon Allah ya gaskiya sallallahu alaihi wasallam kai ƙarya kai ko kuma azumin nan naka a bincike shi kun gane ko tunda manzon Allah ya ce azumi na kariya lalle tabbas babu wani kariya da wuce su wai jama'a kun gane wannan ai tambaya wani yake cewa ba a dinnan da manzon Allah ya ce wanda ya samu ba a yaje ya daure abinda ake ce ma ba a malamai suka cewa daukar nauyi responsibility na matanka kun gane ko yanzu kana da abin nan kana da wurin zama kana da abin da za ka iya ce da ita yau da kullum ko kuma kana da kasuwancin da ke iya rike ta yau da kullum sannan kuma kana iya nake ce mace kana iya biyan bukatar ta a wurin saduwa a wurin kwanciya ta iyali a wajen nake ce mishi a wurin mu'amala ta auratayya kun gane ko ko da kana da gida kana da mota kana da komi amma kai gaba da misali kenan baka da gidan baka da lafiya Allah sa mana gane ko to har yanzu kai baka da har yanzu ba a kamar cikin da haka ka yi aure a cikin wannan yanayin baka bi magani ba baka je kan yi magani ba zalunci ne kun gane ko wannan da yawa yana jefa mata da yawa cikin wani hali saboda mazajin su ba su lafiya kuma sun kawo su sai ka isko shi namijin gaba ɗaya bai da kuɗin akwai mazajin shi gaba ɗaya bai da buƙatar mace ita kuma ba lusi ba ce haka Allah ya halicce ta ana da buƙatar da su Allah sa mun gane sai ka isko wani abu ya faru wanda ba fata Allah shi kare daga cikin falalar aure mazana ke cewa fi kudu a harkun sadaka ɗayan ko idan ya tana da iyalinsa za a ba shi lada suka ce ya Rasulullah ɗayan mu zai biya sha'awarsa kuma ya samu lada sai manzo Allah ce to kuma Allah bari inda a haramun yayi bi zai samu inda misali wata jiyan ne mata ne da fitara ce bi zai samu da haka babu wani wanda zai tarawa da mace ya samu lada Allah ya yarda da wannan lamarin in ba ma'auraci bane mai aure kun gane ko? kun fahimta ko? jazakumullahu khairan jama'a daga cikin aure farlan aure wasu ya faɗa a hadith Abdullah bin Umar wasu Allah ke cewa duniya mata'un duniya wani dan jin daɗi ne dan lokaci al-mata' na jin daɗi lokaci ne wa khayli mata'uha ko al-mar'atu as-salihah mutumin da yafi komai jin daɗi wanda yafi kowa jin daɗin duniya shine mutumin da Allah ya ba mata cikin Allah ya ba mu da kun gane ko wanda ya fi kowa jin daɗin duniya manzo Allah ce shi ne wanda Allah ya ba mata ta gari kun gane ko wannan kaɗan daga cikin falalar aure kenan fa'idodinsa me fa'idodin aure wannan muna kaɗan daga cikin akwai tasuwar da musulunci ya yi akan aje a yi aure me fa'idodin aure na farko imtithalu awamirillah yin aure don umarnin Allah ne saboda ni saboda Allah ya ce ai kun gane ko ina ganin ai ko wani shugaba kace ko baban ka misali ya baka umarni ka ji dadi ko to balantana ubangijin da ya halice ka to yin aure imtithalu awamirillah bin umarnin Allah ne domin Allah ya ce ai kuma kai da haka ma Allah ya ce duk wanda yayi in yakuna faqara yughnihim Allah in ma sun kasance talakawa Allah bai wadata su in ma talakawa ne ma'auratan Allah bai wadata su abu na biyu kuma daga cikin fawaid na aure fa'idojin aure me fa'idar na aure kuka ce bin umarnin Allah ne ko bin umarnin Allah ne zama Allah khair abu na biyu kuma daga cikin fa'idojin aure ittiba'i sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam wal iqtida'u bi hadi al-muslim bi sunnan manzon Allah ce da kuma koyi da annabawa gaba daya yin aure bin sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam sannan kuma babu wanda zai wani abu da zai koyi da annabawa gaba ɗayan su in ba ni ba in ba akwai ba sannan kasar shahawa wa gabdul basar aure yana rage karfin sha'awa ta mutum wannan sha'awar da Amerika sai ka je ka biya ta a inda ya dace kuma Allah ya darbe kuma na sa mutum ya kare kansa da kallace ko ba ne ba daga kallace macen mutane daga abubuwan da ba su dace ba saboda ya yi aure da suna da iyali da sauransu daga cikin fa'idojin aure tahsinul farji wa ifafin nisa sannan aure na sa mutum ya kiyaye farjinsa daga yin zina da kuma kiyaye ita mutuncin su wa'annan matan ka su zan kamammi ko ka aure ta sai ta rufa maka asiri ta rufa mata asiri
ta kame maka mutuncinka kame mata mutuncinta ba haka bane kun gane ko wannan kan daga cikin fa'idojin aure kenan daga cikin kuma fa'idojin aure adamu buyu'il fahish fil muslimin daga cikin fa'idojin aure shine aure na hana yaɗuwar alfasha a cikin musulmi aure na hana yaɗuwar alfasha a cikin al'ummar musulmi wancan ya aure wancan ya aure wancan ya aure to wanda zuwa ne misali inda ake samu ko wa zai je abin da bai dace ba kowa da auren shi kun gane jama'a ko da haka musulunci ya ce ma a taimaka ma waɗanda suke marasa auren a yi musu aure da haka yin aurar da marasa aure ko aurar da mabukata wanda ba su da abin yin aure aurar da mabukata aure ko ba su da abin yin aure bin umarnin Allah ne kuma tabbata sunnar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam sannan daga cikin fa'idojin aure tahsilul ajri min jima'i fil halal aure na sa mutum ya samu lada ta hanyar yin jima'i kuma a hanyar ta dace kun gane ko ya samu lada a wannan yayi jima'i na halas kuma ya samu lada kun gane ko saboda hadisi manzo Allah fi buqu ahadikum sadaqa ko daga cikin fa'idojin aure hubbu ma ahabbahu Allah wa rasuluhu son mutumin da yayi aure mutumin da ke son yayi aure ko mutumin da yayi aure to yanzu shi yana son wani abu wanda Allah da manzon Allah suke so son aure son abinda Allah da manzon Allah ne suke so me yi abinda Allah da manzon Allah suke so manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam hubbiba ilayya min dunyakum at-tayyib wan nisa manzon Allah ya ce a cikin duniyarku sallallahu alaihi wasallam da haka manzon Allah ke ce wani sahabi kun fi dunya ka annaka gharibun ka zama a cikin duniya ka ce kai ba ko ne kun gane ku sai manzo Allah ce a cikin duniyar ku an sami son abubuwa guda biyu sallallahu alaihi wa sallam manzo Allah na son abubuwa guda biyu ne su manzo Allah ce at-tayyib turare manzo Allah na son turare sallallahu alaihi wa sallam da haka ana so a ga musulmi kullum cikin tsafta bai ka zo ga wai kana wani kana wani kan sun toshe hanci da sauransu ko kuma da su kan fitar da din mura saboda wani kake ba ne wani mace ko namiji wannan da haka musulunci addinin tsafta ne ko manzo Allah ke cewa asasan an-nadafatu min al-iman ko tsafta daga cikin tana daga cikin imani inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haka manzo Allah na son abuwa guda ne at-tayyibu turare kenan kuna ganin kazamiya saturare na kazamiya saturare a cikin lokacin da ga mutum kazam kuca kenan ba da manzo Allah ke koyi ko da ko ya ce shi yana koyi da manzo Allah ne kai yake manzo Allah ba kazami bane inna Allah ta'ala jamalun yuhibbul jamal Allah ma mai tsafta ne yana son tsafta da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsafta yake yi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya kasance in ma ya farka cikin dare sallallahu alaihi wasallam abin da yake farawa da shi in zai fara kiyamul layl sai ya dauko ashwaki ya goge bakin sa sallallahu alaihi wasallam manzon yake cewa yake ce mishi as-siwaku mardatul lirabb mutahharatul lilfam aswaki na sa ubangiji ya dare kai yin aswaki yanzu kuma an samu ci gaba da sauransu brush ka goge bakin ka dama mai amma maksudi tsaftace bakin naka mardatul lirabb yana kawo yarda ubangiji yin aswaki in ji manzon Allah yana kawo yarda ubangiji mutahharatul lilfam kuma yana tsaftace mai bakin kun gane ko da haka manzon Allah na son sa turare sallallahu alaihi wasallam wan nisa manzon Allah na son matansa na aure sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzon Allah na son matansa na aure sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma kun fahimta ko kun gane ko da haka a shi kenan in mutum na son aure ba bai kamata a ce ya zan abin zargi ba ko domin yana son mene yana son abin da manzon Allah ne ke so sallallahu alaihi wasallam kun gane ko son aure son mene son abin da manzon Allah ne ke so sallallahu alaihi wasallam wai kun gane daga cikin fa'idojin aure kuma ijadul waladul ladhi yantafa'u ba'da al-maut bi du'a'i aure ke sa mutum ya samu dan da zai amfanuwa da shi har bayan ya mutu mutum bayan ya mutu yayi aure yayi aure Allah ya azurta shi da ko diya ta gari sai ya daga hannun sai ya ce Allah kawai baban nan Allah shi gafarta masa za a kai shi ladan wannan addu'a da kansa ya ce babu wani mutum wanda da ya maka addu'a kai tsaye ka samu lada ta zo maka in ba ɗanka bane biological ɗanka da haka manzo Allah ya ce idan mata al-insan in qada amaluhu illa
min thalathin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Dan kirki wanda yake maka addu'a lokacin da ɗanka ya maka addu'a kaga kenan mi zai zuwa manzon Allah ce da a samu la za su ce suka saboda ɗanka ya maka babu inda za dan wani zai maka addu'a ta cimma kai tsaye sai dan Allah ya sama gari duk aikin mutum lokacin da ya mutu sun tsaya komai nashi ya tsaya banda abubuwa guda uku waladin sadaqatin jariya sadaka mai gudana kana mutuwa duk wani aiki na ga kyakkyawa ko mummuna ya tsaya sai abu uku inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko sadaka jariya sadaka mai gudana wanda bayan ka mutu al'umma za su rinka amfanuwa da wannan abin kamar ne gina masallaci gina rijiya gina dasa wani ice mun gane ko da sauransu ko ilmin yuntafa'u bihi ilimin da ake amfanuwa da shi ka karanta da al'umma alqur'ani da sunnan manzon Allah ka karanta da su addini ko bayan ka mutu za ka samu lada za ka kai shi kun gane awwaladin salihin yad'u lahu ko kuma dan kirki wanda yake masa addu'a ka mutu ka bar ana gari ya nemi maka addu'a Allah ya gafarta maka Allah ka ji kai shi Allah ka yafi masa mun gane ko lada za ta ci babulo tuzu wa da yi maka addu'a in ka mutu da su akwai da mai ko babu da mu akwai da na'am haka jama'a aure ke sa ka samu dan da zai maka addu'a insha Allah ta'ala waladin salih abu na gaba daga cikin fa'idojin aure al-intifa'u bi shifa'ati wal waladani fi dukhul janna sannan uba zai amfanu da ceton ɗansa ko ƴaƴansa wanda ya cancanci shiga wuta inda ya shiga cikin lamarinsa ga zulmi gashi da shi kari kila ya cancanci ma shiga wuta amma ta sanadiyyar ɗansa manzon Allah sassarci ga abin da zai masa wa fi fa'an ba'd ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sami'a nabi yaqul wasu gaskiyar sahaban annabi Muhammad sun ji manzon Allah na cewa manzon Allah ya cewa yaqulu lil wildani yawm al-qiyamah Allah zai ce ma ƴan ƙananan yara kun gani Allah zai ce ma ƴan ƙananan yaran kiyama udkhulul janna ku je ku shiga aljanna bayan ƙara hisabi an wa kowa hisabi ya ƙananan yara su kuma ga sunan sai Allah ya ce musu shiga aljanna mun gane ko da sai manzo Allah ya ce fa yaqulu sai su ce ya rab ya ubangiji hatta yadkhul wa ummahatuna ya ubangiji ya za mu shiga cikin aljanna ya ubangiji ya za mu ji daɗin aljanna iyayenmu maza da mata suna wuta ya Allah ba za mu shiga ba sai uwayenmu maza da mata sun shiga kuna gani ba na'am qala manzo Allah ce fa yuktuna qala fa yaqulu Allah azza wa jalla ma li arahum muhbitin udkhul janna kun gane ko sai ubangiji ya ce musu me yasa na kun yi jinkiri na shiga aljanna me yasa shi ku ana ne ku shiga aljanna ba an ce ku shiga aljanna ba sai ku kula na fa yaquluna sai su kare cewa ya rabb ya ubangiji aba'una wa ummahatuna ya ubangiji iyayenmu da maza da mata da Allah suna cikin su yutu kun gane ko sun kara ni sun kara ni complain ne biyu an ce su shiga aljanna suka ce ya ubangiji ya zama shiga aljanna ya ba in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyayenmu za su shiga wuce ya Allah ga su an ta sike su wasu wuce ina za mu jira jin daɗin aljanna ya za a ji daɗin ne shi ku shiga aljanna ni tsaye ku sai ya ubangiji ba za mu shiga aljanna iyayenmu su ya za a mu shiga aljanna qala manzo Allah ya ce fa yaqulu sai ubangiji udkhulul jannata antum wa aba ku je ku shiga aljanna ku da iyayenku gaba daya an yahe yanzu an yahe ma uba da uwa ta sanadiyya ɗansa ko ƴarsa da ya haifa a nan duniya ta mishi amfani da lafiya jama'a kun gani ko kuna da wani fara na ba kuke na shi masala akwai matsala ke cikin akwai matsala cikin ni gwamnati an gane jama'a ko an fahimta ko daga cikin haka akwai albarka da alkhairi a cikin aure akwai albarka da alkhairi a cikin aure kowa da kowa
sannan daga cikin fa'idojin aure ijadu dhurriyyatil mu'mina allati tadhubbu 'an diyaril muslimina wa tastaghfir lil mu'minin. Aure na sa mutum ya samar da wasu zurriya na albarka, mutanen kirki waɗanda za su kare mutuncin musulmi kuma su rinka yin addu'a ga musulmi. Lokacin da ka yi hida ya zan abin kwari, ka bashi tarbiyya ya zan abin kwari, sai ya amfanar da kai, ya amfanar da al'umma. Duk inda ya yi abin kwari sai a ce wai waye baban shi, ce dan gidan wani, a ce Allah ya mishi albarka, Allah shi baban shi albarka, ba haka bane? So nawa ka yi abin kirki an ce Allah shi baban ka albarka, amma gabo ka ga ko wani jami'a sai Allah shi ba ga ko ba ma sani ba shi na hawa ko ya misali ba da faɗi haka aka ba Allah ya faɗi ko ya habu liman sha'u inathan wa ya habu liman sha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man sha'u aqima. Allah shine yake kyauta ya ba wanda ya so ƴaƴa mata zumbur, gaba ɗaya mata ne. Wa ya habu liman sha'u dhukura, wanda kuma Allah ya so sai ya bashi ƴaƴa maza zumbur. Kun ga da zumbur ma'ana gaba ɗaya kenan. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, idan kuma Allah ya ga dama ko kuma sai ya cakuɗa maza da mata sai ya ba su a wannan jama'a sai Allah. Wa yaj'al man yasha'u aqima, sai Allah ya sanya wanda ya ga dama ya zama karami ba. Allah shi kare mu daga wannan. Allah ka da wace mu haka. Allah ya samu yayin mu. Mun gane ko? Kun gane ko? Dan ka aure ke sa mutum ya samar da al'umma ta gari, dan da zai amfane shi ya amfani. Bari ba misali, mutumin da ya samar da ɗa na gari, ya ba shi tarbiyya ta gari, ga abin da zai yi shi. Sannan mutumin da Allah ta'ala ya kada ya harshe Al-Qur'ani, ya yi aiki da Al-Qur'ani, ya fahimci Qur'ani, ya yi aiki da shi. A hirin kiyama za a ɗauko mahaifansa, a karrama su, a martaba su, a alkinta su, a sa musu kambi na zinari, a fitar su hirin kiyama. Mutane su rika tambaya, wai wannan annabawa ne ko manzanni ne? Na'am? Kun gane ko? Allah ya karrama su ne kadai saboda aikin su. Gobe da wannan. An gane ai ko? Gobruwa nake son ci. Ba gobruwa ne fadin gobruwa. Nonon ya yi gaske shi da Allah sama na gane ba ko? Da haka akwai albarka. Akwai albarka a cikin samar da ƴaƴa nagari, yin aure domin samar da ƴaƴa nagari wa'inda ko bayan babu rayuwarka sai su amfane ka. Babu wani amfani da ɗazewa mahaifinsa ko mahaifiyarsa da ta wuce yi mishi addu'a. Wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, iyayena suna da haƙƙi gare ni bayan sun rasu. Sai mu zalla ce, daga cikin haƙƙinsu da suke da shi akan ka shine ka sadar da zumunta su wanda suke sadar su lokacin suna rayu. Ana ka ci gaba da karrama da martaba da girmama abokanansu. Idan wani abokin babanka ne ko bayan babanka baya rayu, wannan mutumin yayi izalin da girma shi. Ka ci gaba da girma shi. An ce Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu, wata rana yana saman dabbarsa tare da ɗalibansa, an zagaye shi yana saman dabba a hanyar Makka zuwa Madina. Kun gane? Sai aka ga ya cimma wani dattijo, suna cin mishi, sai aka ga Abdullahi bin Umar ya sauka da saman dabbarsa, ya ce ma wannan dattijon ya hau, ya ɗebe kullarsa ya bashi, ya ɗebe kaza ya bashi, ya aza ya saman dabbar shi, ya ce shi hau ita. Ɗalibai suka wani tambaya akan kuma Allah kuma kai wani abu wannan. Mene me kake nufi da wannan? Waye ne wannan halal? Sai ce baban shi abokin babana ne Umar. Ba wai shi abokin babansa ba, baban shi ne abokin baban shi, shine yanzu yake girma shi. Haka na daga cikin girmama iyaye da za ka yi, suna rayu ko sun mutu shi ne girmama abokansu. Ko ba ka ba? Bature ya ce shi your friend? And I will tell you who you are. Kenan in kana ganin misali kana ganin abokin babanka a matsayin ka, wala mutum sai an gari ka akwai matsala kenan, domin abokin mamanka ne. Mun gane ko? Ko kuma abokiyar mamanka, shi mata da girma a idan ka yi mata girma. Tana raye ko ba ta raye, Allah ya samu na gare. Da haka aure na sa mutum ya samar da ɗan da zai ci gaba da rika wannan zumuntar tashi bayan ya mutu. To? Sannan bancin hakan ya samu da ɗan da zai mishi addu'a. Sannan kun ji bayani
an ce su shiga aljanna sun ce ya za mu shiga aljanna ga iyaye wai lokacin da irin ranar da kowa na ta kai ne amma su yanzu ta iyayen su ke يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه كوا لوكتين الأمر عندما سيعيش أما سوى الأمر كويس يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيء إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور أما سنتي يا إنسكي يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم التي تاشن هنك القيامة أبني ولا نبي أبني بجرمة يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد أما سكي سكي جوانا بلاي جوانا تاشن هنك لي كون غاني وي an ce su ga aljanna sun ce ya za mu shiga aljanna iyayenmu za su tafi a wuta ya ubangiji ya za mu shiga aljanna mu ji daɗin ta kun gane ko wai Allah ta'ala ya faɗa cikin alƙur'ani wani malami yake faɗa ƙarshen wannan ayat فرعون لنا كانت فرق الأخلاء إذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين Allah ce abokai yan kiyama sashen su muke sai mutanen kirki wani suke rubuta a kai zuwa wai mai abu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laita ittakhadtu ma'a rasuli sabila lokacin mutum da kama dan yatsa ya cinje ce ya laita ya kai tuna ya ga bala'i ittakhadtu ma'a rasuli sabila inda na sani da na riki na bi hanyar annabi Muhammad ya laitani ya kai tuna lam attakhid fulana khalila inda na sani da baraka wani amsa aboki ba laqad adallani 'an adh-dhikri ya halakar da ni daga cikin magabata sai wani ce ku yawaita abokai na gari ba ma ya'ya ba hatta da abokai na gari ka yawaita akwai abokin ne a cikin aljanna sai ubangiji an yi min kowace ni'ima na gode amma ubangiji har yanzu daɗi na a cikin aljanna da ni'ima ta baya kammala illa bi wujudi sidiqi fulan fil janna ya Allah sai na ga wannan kun gane ku aboki ne ke damuwa da an yi mishi ni'ima ko wuce amma shi har yanzu hankalin sa bai kwanta ba ya Allah ya za a ce aboki na wannan wuce kai ba mutane kirki dukkan man kai kullum abokan ka yayin iska na gane to akwai matsala cikin wannan kun gane ko to kun ga kina akwai alkhairi wajen mi wajen samar da al'umma ta gari al'umma ta gari za a ba mutumin da ya harshe Qur'ani ɗanka da ya harshe Qur'ani an karɓa da hilin kiyama banci an karɓa mashi kan bayani za a ba shi ceton mutum a bancin fannin shi a kusan tabbas ba mashi na ciki tabbas ba mashi na ciki na ba su bane asali ba su bane mafari gwamna da wannan wa zai cece gugu Allah ka cece ما في الزواج من سكن ومودة والرحمة بين الزوجين وغير ذلك من الموافع التي لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى أتكين أولي أكوي وتنسوا أكوي وتوسعي أكوي وترحمة ودباب وندي سنتي بالله سيكون يا أولي أنا سمع هي أولي لا كيف كذا عليك أما ينزل سيد ما بشاورة عليك أتوقع ما يبقى ما نقول دي بقى منظور أنا سوي في قوة هنكليس ya fi kowa hangen nesa ya fi kowa tunani amma shi ma da kansa wallahi akan sai da ci daraja aure sallallahu alaihi wasallam sun zo za a yi za su tafi aikin hajji sun kwaso mun yi sahabbai da kowa an kwaso tafi aikin hajji kafiran qurayshawa suka ce wallahi ko ba dan bari masu Allah shi ga maka kun gani suka tsaya a daidai Hudaybiya aka zama aka yi treaty an kai sulhu ko sulhu da biya kun san shi ko yau an kai sulhu cewa to za mu tsagaita wutar yaki tsakanin mu da ku shekara kaza sai manzo Allah ya ce a rubuta me yake ce mishi takarda ta yarjejeniya sai manzo ya
ya ce ma katibinsa secretary nashi ya rubuta min Muhammadin Rasulullah ila kaza kaza daga Muhammad manzon Allah. Sai shi wannan wakilin Qurayshawa arna sai ya ce manzon Allah inda na san manzon inda na da manzon Allah ina kaka na ce mai na da manzon kai manzon Allah sai mai da inda na da manzon Allah da baya kaka kare jabin Muhammad daga Muhammad da Abdullahi sai ce sai na Ali ya goge rubuta sai na Ali shi ya rubuta ya ce ya goge Muhammad sai ce su kan bari ya goge su ce goge mana ya ce ba na ya goge ya ce goge ce su da ya goge sai manzo Allah ce a gwada mai inana manzo Allah ne ka sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi ba'atha fil ummiyyin rasulan minhum ummiyai Allah ya turo shi cikin su wanda ba su iya karatu sai to shi ma haka yake sassa kun ga me hikima haka daga cikin hikimat rasulan nabiyyan ummiyan manzo ne annabi wanda ummi wanda bai iya karatu ya rubuta sallallahu alaihi wasallam daga cikin hikima haka inda manzo Allah dama mai ilimi na dama kwararre ne dama kaza ne da wato shi kila alji qur'ani karanta shi ya abi ne Allah ya sa muna gane ba amma sai Allah ya kaddare wasu nabi ya karatu ya rubuta mun gane ko sai ce a gwada mishi sun ne gode an karɓi musulunci an kai nan sai manzo Allah ya ce to ku yi hadi ku yi sai ku yi aski ku yanke hadi ku sai ku koma gida sahabbai abin ya bata musu rai irin yadda an kace zo ta manzo Allah sai da Umar yana zahir rai radiyallahu anhu Allah shi kare da shi Allah shi kare ya da su gaba ɗayan su sai ce ya Rasulullah shin ba Allah ya tubo ka bace Allah ya tubo ce kai ba manzo Allah bane ce ni manzo Allah yace in mun ka mutu ya muka yace aljanna muke ce a tayi mana a mutu gaba ɗaya ni da Allah ya turo zuwa ga duniya gaba ɗaya in mun mutu wani ne suka sabon kuma Allah ya samu na ganewa sai ce ku yi aski kowa yake ce ku yi aski ku yanki dabbobin kuma mu koma gida sun muke sai mun Allah ce lalle mutane za su halaka al'umma za su halaka ina ba su umarni ba su ji sai ya dake ɗaya daga cikin matansa inda zai yi tunan Ummu Salima radiyallahu anha ko sai ke ce mutum ɗan da su halaka ina ba su umarni ba su ce ya kai cikin abin da aka ce a kai ba ka je ka fara yi in ka yi sun kai za su yi kun gane wai wasu ya zo ko ya zauna aka yi mishi aski ana ganin hawa matsala kowa sai zo ni ba yi ba kun gane ko sai ga shi yanzu shawarar mace saboda falalar auren da aka manzon Allah sai ga shi ya sai da al'umma kun gane ko akwai irin wannan incident da yawa sun faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuna gane yawa ko da ka akwai falala akwai alkhairi akwai kun gane ko gwamnati shi shi da zai ne shi ya ga gaci shi da ya ci azumi to ina ganin wannan shine karatu mu ne insha Allah ta'ala a sati mai zuwa insha Allah ta'ala mu ci gaba da mun tsaya ilimin makaranta ne Allah kamar da shi ilimin kusa da Allah kai sai ku akwai tambaya a cikin ya ga babu tambaya okay to alhamdulillah ina ga da tsayawa subhanallahi wa bihamdihi